Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa ina so ku min partajen wannan bidiyo. Ku yi mini partajen shi ku yi like saboda ba ma son bidiyo kan mu su kasance muna yin bidiyo ka ana ganin kamar muna faɗa da gwamnati ne saboda duk magana da zamu yi zai magana ne da kira ga hukumar mu. Me yasa nake kira zuwa ga hukumomin mu? Region kin mu ta Doso. Department kin Duci Commune kin Kirya. Daga nan zuwa Sanam. Abun da ya kada har zuwa Chiliberi, Filinge. Duka wannan dazukan ni kira da roƙona ga gwamnati da hukumar masu albarka. Mataki na farko da za su fara ɗauka, dukka mai motsi da waya a wannan yanki ya zamanto kowane ne idan yayi waya ana sauraron sa kuma a tabbatar da a ina yake sannan a san me yake faɗi. Mataki na farko kenan ya zamanto babu wani mutum da zai yi waya a wannan yanki ba a san abin da yake faɗi ba. In dai ba 'yan ta'adda masu aiki da turayya ba masu aiki da satellite. Amma in dai waya zaka aiki kana aiki da layi na kasar mu ta Niger, ya kamata tun otar ya zamanto ana jan abin da kake faɗi. Abin mataki na farko kenan duk inda wani mai moci yake wanda yake makirci da munafunci za a samu daman kwamushe shi a lokaci ɗaya. Ni abin da nake fara kira doka kenan ta farko da nake so gwamnati mu tabbatar da ita ba tare da ma al'umma sun sani ba, ta aiwatar da shi kuma ta ci gaba da kwamushe duk a samu daman da za a kwamushe dukkan munafukan da suke yanki. Na farko kenan abin da yake alaka da talaka kenan. Na biyu abin da nake kira ga gwamnati ta tabbatar da duk ƙauyen da a ƙaramin ƙauye a wannan yanki a tabbatar da an tashe shi. Dan gari yana da ɗan kwali 40 mutum ya zo ya ce wai ga garin shi garin wani ne a tashe shi. A tattara garuruwan a wuri ɗaya duk inda wani gari yake nesa wanda ya kasa haƙura da jama'a cikin ƴan uwan shi al'umma ya koma can tsillace kawai gari a koro shi. Ya zaɓi inda yake so ya je ya koma cikin al'umma ko bukka zai yi a taso shi saboda ai al'amari na tsaro ne duk abin da zai yi ya kawo cikin al'umma. A dawo a kawo gari ko ina a tattara al'umma a maida su wuri daya a sanya musu tsaro da matakan tsaro da da sojoji su yi tsaron a wannan garuruwan. Amma ba yadda za a yi mutanen wancan ƙauye suna buƙatar tsaro, wancan ƙauye wancan kaza wancan ruga wancan kaza. Wannan abun matsalan da mu muke fama da ita kenan ta farko. Garuruwa sun yi oba a yankunan waɗanda ba kai ba gindi ko yaushe banza da wahi duk wani wanda aka yi sarauta a garin su bai ji daɗi ba sai ya zo wai su ma wai kafa za su yi mai gari za su nema, wai hakimi za su nema. Da an tashi gari mai mutum 40 ko mutum 30 sai a ce wai an tashi garin wani. Alhali idan ka je ka iska garin sai ka yi mamaki. Wasu ruwan sha ma babu a garin, daga wani garin da suka ki zama da su suka ki su zamana tare da su can suke zuwa su ɗauko ruwan sha. Wace irin rayuwa ce wannan? To gwamnati ta kama irin wannan abubuwa birki. Sarakuna waɗanda suke ta miƙa masu garuruwa a hannun mutane a sa doka babu. Duk inda aka yi sarauta wani ya zo ya ce bai yarda da sarautar da aka yi ba to duk abin da zai yi je gwamnati ta hana ba a bada mai gari. Mawargi mataki na farko kenan na cire rarrabo kauna saboda wasu yanzu kiyayya da wasu take sa wasu ko sun ga wani abu ko su yi unhani ko da za a kashe waɗansu ne ba abin da ya dame su. Hukunci na farko da gwamnati za ta fara yi akan al'umma kenan. A hana su waya duk mai telefon a wannan yanki a tabbatar da an san kowa ne shi ko me yake yi an sani. Mataki na farko da gwamnati za ta ɗauka. Na biyu shine ta kama garuruwa birki a tattaro dukkan ƙananan garuruwan da suke yankin na a game su wuri ɗaya. Kowa ya zo ya ga abin da zai yi ya zauna. Kuskure da aka yi tun a zamanin siyasa a baya mun faɗa tun zamanin da ba TikTok muke yi ba. Muna kallo rigiman Zamfara ta taso, muna nan wani wuri da ake ce ma tasha Idris idan ka zo ka zauna a nan wurin kana zaune zaka ga inda hillanin da suke fitowa daga Zamfara suka zo suka kama zuwa dajin Dubawa suna zuwa suna zama yau duk ina suke. Yau duk ta'addancin da ake yi wa'annan mutanen da ake suka dinga shigo mana daga Najeriya tarago suna shigowa ana kyale su. Wai ana kallo fa. Hukumomin mu na kallo suke zuwa wallahi wata caga tun da kake a rayuwa ta Fulani baka taba ganin ta ba. Suka dinga biyo mana suna bin hanyar nan suna shiga dajin nan. Suka ta zuba cikin dajin nan na Dubalma, suka ta zuba dajin nan na mai kaini, suna ta zuwa suka ta cikin dazukan Sabar da ina suka je suka zauna. Dukka da su ake wannan duk ina suke yau in kace ka neme su suna ina. Suna ina. Komowa suka yi koko sun shige ta'addanci. Dija wa'an sunan maciya yawa daga Najeriya wasu ba sai suke kokarin su biyo ta hanyar halin alin ba su makami ba su komai su biyo su wuce. Daga shi sai dan kwamfilan shi wani ko kwamfilan baya da a jikinsa iya na jikinsa ne ya zo ya wuce ta haka aka dinga kallon su suka dinga shiga dajin nan suka tai suka yi rumfuna suka zamana yau ga su sun zama na tsiya. To gwamnati sai ta ɗauki mataki duk wani makiyayin da yake cikin wannan daji kowane ne shi a bincike shi duk inda aka gamu da kai aka iske ka ruga a bincike ruga a tabbatar da me kake yi me a tattare da kai kowane ne shi matakin da za a bi kenan na bincike na kwakwaf ai maganin wannan matsala. Domin dole ne a binciki kowa domin babu wanda ya kowa ba yadda za a yi ka zama silar kashe al'umma kuma a kyale ka kai awa. Har manyan mutanen da muke da su a yankunan akwai waɗanda har hakimai da wakilan hakimai ana samu a cikin wannan ta'addanci. Wani abun kunya ne kana jagorancin al'umma a ce wai kai da kake shugabancin al'umma kai kake wannan ta'asar. Ina amfanin wannan rayuwar.
to jama'a muna roƙonku ku ba da haɗin kai wa shugabanninku, ku ba da haɗin kai wa sojojinmu domin samun zaman lafiya a yankinmu.